Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barka da dare. Ga wani abin kunya, abin takaici, abin Allah wadai. Ta wata fuskar kuma abin farin ciki ga Nurul Haq da Allah yake gasgata Nurul Haq. Ku ɗauko rahotannin dakta na shekara ɗaya a nan za ku gane komai. Allah ya sauwaƙe. Wannan wani abu ne ya faru a yau ɗin nan ranar Litinin. Wata hanya ce aka buɗe ta a Maroko wadda take da nisan kilomita 10,000 kenan ko 1,055. Kuma hanya ce wadda ta haɗa arewaci da kudanci. Kuma hanya ce a hamadar Sahara. Amma abin mamaki da aka gama aka buɗe ta sai aka sa wa wannan hanya suna Donald Trump. Kuma babu ko sisin Amerika a ciki. Kuɗi na 'yan ƙasa ne. An gina ta a dala biliyan 1 hanyar dala biliyan 1. Amma an karrama Donald Trump da ita. Kuma abun takaici na biyu, yankin hamadar na Takla da aka buɗe hanya a kan shi, yanki ne da ya ƙunsa ƙasashe wanda har yanzu nan ana buga a Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar dai abin da kuka sani lokacin abin da Ingila ta saba yi, ta bar wani guri a yi ta rigima a kan shi, kamar dai irin yankin su Kashmir, abin da ta aikata tsakanin Pakistan da India. Kamar inda ta yi mana a yankin ya yake da suna na Najeriya. Kowane yanki dai kamar yadda ta haɗa Yaman da Saudiya faɗa akan yankuna, a ƙwace garin Yaman a ba wasu, kamar yadda ta haɗa tsakanin Ethiopia da Sudan, da Ethiopia ne da ko da Somaliland ne da Somalia, duka dai irin wannan to irin haka ne shi ma. Garin na wasu ƙasashe ne ake rigima a Majalisar Ɗinkin Duniya. Dole a ɗauka Donald Trump a 2020 ya ɗauka aka ba Marokon, ba don nasu ba ne. Yanzu kuma an dankar sunan shi. Shi ne ita ma jaridar China tana cewa shi me ya samu Larabawa ne. Lafiya Larabawa. Mutum ya ga zuhuri, shedan ya gama zuhuri a jikin shi completely. Shedan ya gama zuhuri a jikin Donald Trump. Babu wata fuska da zaka kalli Donald Trump da rahama. Ya fito sak a shedanin shi a daidai lokacin da kuma Larabawa suka fito su kuma a nuna mu baya a gare shi zirgin. Duka wannan ya cikin Greater Isra'ila, Abraham Accord. Larabawa lokaci yayi da za su fito birarin su yaƙi musulunci. Maganan biye-biye, kame-kame, lankwashe-lankwashe duka ya ƙare. Kowa yana ƙoƙarin fito a hakikarsa. Dakta, Allah ya wanke ka. Wallahi 'yan uwa, ba a taɓa zagin dakta irin lokacin ya rahoto akan Maroko ba. Ban taɓa ganin wani rahoto da dakta ya taɓa zuban mai da hawaye ba irin abu lokacin da ya karatu akan Maroko, inda 'yan uwanmu ɗariƙa suka dinga surfa mai zagi suna la'antar shi, a kira shi a waya a tsine mai albarka saboda kawai ya ce ba gidan malintan Maroko ya ambata ba, masarautar Maroko kawai da ya faɗa. Sai ga sarkin Maroko yana fati a gidan Epson yana cin naman ɗan adam. To yau ga abin da suka aikata, kuma muna nan da ku. Duka wannan abin wallahi tallahi su ne matakin farko da su datse Imamul Mahdi, sai sun yaƙi Mahdi. Za ku ce na gaya muku wannan maganar. Duka wannan abin da suke yi shirye-shiryen yaƙar Imamul Mahdi ne. Sun san in ya zo zai yaƙe su, da haka su ma sun shirya wa yaƙarsa. To yau Dakta, Allah ya wanke ka. Ruwanka ne wanda suka zage ka yafe musu. Ruwanka ne in baka yafe musu ba Allah ya tsine musu, ya yi maka sakayya akan zagin da suka yi maka. Saboda musulunci bai koyar da mu haka ba. Da
abin da ka ji da ya saba da iliminka ba ci aka ka yaƙi mutum ko ka zage shi ba sai ka tafi kai bincike. Haka Allah ya ce mana mu yi nazari, mu yi tunani, mu yi kaza. Allah bai taɓa ce mana kawai kai tsaye in mun ga abin da ba mu sani ba mu tsine wa abin albarka. Me ya bambanci mu da jahilan farko lokacin da aka kawo musu musulunci suka ƙi karɓa. Saboda sun saba da ba sha suka yi ba za su sauka daga addinin kakanninsu ba. Ba su karɓi wani sabon abu a ce musu ga gaya musu Allah ba. Suna nan akan addinin kakanninsu. Wasu ba su bar wasu har sai da suka kai fito na fito da annabi suka yaƙe shi ya yaƙe su. To irin ta saka wai ana ƙarni na 25 har yanzu akwai mutanen da suke jahiliya period suka aikata abin da Laraba suka aikata. Ya fito ya karatu abin da ya gani a takarda ba shi ya kirkira ba, ba yi Moroccan ya je ba a takarda shi kawai nazarin shi ya kai ya je ya fito ya ga abin ya zo ya karanta maka ka san waye. Suka dinga ba'i har akwai wanda ya taba kiran dakta ya ce ma dakta in Allah da ba za ka ga annabi Muhammadu ba saboda kawai ya karatu akan Morocco. Akwai wanda ya taba kiran shi yana tafe ya kira shi ya ce mai dan luwaɗi ya mai wannan mugun zagin saboda kawai ya karatu akan masarautar Morocco. Ko me ya haɗa Shehu Ahmad Tijjani da masarautar Morocco oho shi dai malami ne a Morocco ba masarauta yi a Morocco ba. Kuma ba sa tare da Shehu Ahmad Tijjanin suna tare da Amerika. Ya sani ya fito ya faɗa har yadda aka yi aka kawo masarautar sai da dakta ya faɗa. Amma abin mamaki da baƙin ciki. Haka mutanenmu suka rufe ido suka dinga zage shi suna tsine mai albarka. Yanzu wanda suka yi zage oho shi yana ɗaya daga cikin abin da mutum zai ga Allah ya jefe shi domin jifa'i bai san me ne dalili ba. Ya zo ya ta kuka yana sintirin gurin malamai yana cewa an jefe shi. An mai asiri an mai asiri. Yau ga babban jifa nan Allah ya jefe ka. Akwai jifan da ya fi jifan Allah. Saboda shi akan gaskiya yake abin da ya gani ya faɗa ya rubuta. Kai kuma baka tafi kai bincike ba. Kawai ka ji abin da ya saba wa sanin ka tsine mai kai mai jafa'i ka aibata shi. Wallahi duk wanda suka zage shi wallahi kowaye kai wallahi tallahi sai Allah ya mai sakai a zagin da kuka mai lokacin da ya karatun Morocco. Da mun wannan irin wannan lokacin muke jira. To ga Larabawan nan ba zagin da dakta bai sha akan Larabawa ba. Duk karatun shi ba zagin da aka wa dakta irin lokacin da ya fara faɗin su waye Larabawa. Yanzu duk duniya kowa ya ga Larabawa. Yanzu mai jaridan nan dan Cana ne amma ci aiki me ya samu Larabawan nan ne? Me ya samu Larabawa? Amma kai da kake tare da su addini ɗaya babu bala'in da suka tsana irin a ce Balarabe ya laifi. Alhalin mu mun zauna a Laraba na mun ga ya suke. Ana sana aka ƙirƙiro hadisin da ake cewa kar ku zagi Balarabe saboda annabi Balarabe duka ana sana aka ƙirƙira shi. Nan kuma ayar Allah ta ce Arabu ashaddu kufran wa nifaka kai kuma nan ka zo ka ce kar a zagi Balarabe saboda annabi daga cikin sifir shi kuma Allah ya ce musu masu tsananin kafirci da munafurci kai kuma ka karyata ayar Qur'ani kuma ga munafurcin abinda Allah ya faɗa shi yake faruwa ga su nan sun fito a zuriyar munafukan nasu gashi nan sun fito har yanzu suna kafircin kakanninsu me zaka ce kafircin kakanninsu har yanzu shine a zuciyar shi suke yi suka ɓoye. Allah ya yi gaskiya da ya ce musu masu tsananin kafirci ga sanan a kafiran. Allah ya yi gaskiya da ya ce musu masu tsananin munafunci saboda sun tsaya shekara da shekaru da sunan su musulmai ne na kware suna rike da musulunci ashe munafunta musulunci suke yi. Waye mai gaskiya tsakanin wancan gurbataccen hadisin da ayar Qur'ani? A aikace ayar Qur'ani ce ta yi nasara akan akan ƙaryar hadisi. Ya kamata 'yan uwa mu tashi daga bacci. Da abin da ya saba ma iliminka ba ya kashi za ka yi ka zage shi ka illata shi ba ka tafi kai bincike akan abin ka bari ka samu hujja mai karfi sai ka zo ka yaki abu ba inda aka ce dan kaga abin da ya saba da kai ka zo ka dinga tsino abu kana zagin shi. Wahabiya duk su lalata mutane ba tare da an sani ba. Ba irin zagin da ba ma sha ko ni ina jin yau kwana uku haka wani dan iskan yaro dan haram ya dinga surfa uwata da ubana zagi saboda kawai na faɗa abin da ba ra'ayin shi yake ba. Na zuƙo hoton shi yaro dan karami na haife shi na juya wallahi in dai shi dan fari ne ko na bi a gurin uwar shi wallahi na girma uwar shi amma bai kalle shekaruna ba ruwan shi ya dinga dura min ashar
saboda kawai na saba da abin da shi na san abin da bai sani ba na faɗa, haka muka dinga yi duk sai Allah ya saka mana zagin da kuke mana, duk sai Allah ya tsine muku ya wulakanta ku wallahi, tunda babu abin da muke faɗa mu saboda son zuciyarmu. Nurul Haq ta kafu ne saboda duk abin da ta gani na gaskiya ta faɗa, wallahi billahi azim ko da akan kanmu ne muka gaske sai mun faɗe ta wallahi. Kuskuren mu ne akan shi wallahi muka gani sai mun yi apology mutane. Ko labari na samu ban yadda na je na ga aka shi sai na zo na apology mutane. Haka duk labarin da ban tabbatar ba sai na gaya maka kafin ka karanta in ce maka ba ni da tabbas akan shi. Amma na kawo shi ne ga wata gaskiya is da nake gani zai iya yiwa abin. To me mutum yake nema sama da wannan? Amma kawai kai saboda ka ba albashi kake bamu ba wayar ka bace, ba data kake sa mana ba, mu ne muke tashi mu hana idan mu bacci, mu tafi muna ga addini ga hidimar ƴaƴanmu ga komai, a haka za mu shiga mu je mu binciko labari na gaske mu saka maka mu bude maka kwakwalwarka mu bude maka ilimin abin dan ka gane. Amma kawai saboda bai daidai da ra'ayinka ba, yaro ɗan ƙarami ya zo ya dinga jifan mu da zagi yana zagin mu yana mana jafa'i, ya za a ku yi albarka. Wallahi duk wanda ya zage mu akan gaskiyar mu haka kawai mu mun san gaskiya muke faɗa ba san zuciya bane, sai Allah ya tsine mutum albarka ya lalace wallahi. Ni ma in ɗana ne ya je maka haka ka jefa mai jafa'i, tunda ni na bashi tarbiyya ban ci haka kawai ya je dinga raina min yana zagin sa ba, ban koya mai ba. Allah ya rufa asiri.